Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Za mu ci gaba da bayani akan plant hormones. Hormone na farko a tsirrai shine auxins. Su auxins suna taimakawa ne wajen elongation da enlargement, ma'ana tsawo da ƙara faɗi na tsirrai. Saboda haka ana kiransu ma growth hormones, wato hormones na girma haka. Su action ɗin auxins suna stimulating ne ko inhibiting na growth. Saboda haka ake regarding ɗinsu as growth regulators. To hormones ko sinadarai da suke ƙayyade aiki na girma kenan. Auxins ɗin da suka fi yawa wanda aka samu a tsirrai shine indole acetic acid, wanda yake IAA kenan. Shi IAA an fi zubo da shi ne a samar da shi a tips na shoots, ma'ana to can ƙoli na saman bishiya ko developing leaves, wato ganyaye da suke girma ko flowers ko fruit da 'ya'yan itace, da kuma root tips wato ainihin tsinin wato saiwowi. Auxins an iya synthesizing ɗinsa artificially, ma'ana an iya samar da shi a laboratory kenan. Misalin synthetic auxin wanda aka samar da shi shine kaman dichlorophenoxyethanoic acid, dichlorophenoxyethanol acid, wanda yake 2,4-D kenan ake ce masa. To wani rawa auxin yake taka wajen girma ɗin haka. Na farko akwai phototropism of shoots. Shoot mun ce shine daga ainihin jikin bishiya zuwa sama suna da ganyaye, su ne shoot. To wace rawa auxin yake takawa wajen phototropism? A lokacin da aka samu haske ya haskaka wani ɓangare na shi shoot ɗin, shi auxins na wannan ɓangaren yana ainihin raguwa. Saboda haka sai ya koma ɗaya ɓangaren. Shi kuma auxin shi yake kawo girman tsiro. Saboda haka wannan ɓangaren da auxin ya koma sai ya zama shi ya fi girma kenan. Idan ya fi girma kaga zai lanƙwasa kenan. Saboda haka sai ya lanƙwasa ta ɓangaren da ainihin hasken yake kenan, saboda ɗaya gefen ya fi haske. To wannan shi ake kira phototropism. Ya zama tsiro ya lanƙwasa inda haske yake. Hakan yake faruwa. Sannan shi auxins yana inhibiting na lateral buds. Auxin da ake samun su a terminal buds. Buds za a ga kaman ɗan ƙullutu ne a jikin tsiro, wanda ta nan ne ko reshe ko wani ganye yake fitowa haka. Saboda haka shi auxins a nan yana stimulating ne na growth ko elongation na main stem. Ainihin shi kansa jikin bishiya ɗin ba rassa ba kenan. Amma saboda haka idan abu ne da ya shafi lateral buds na gefe kenan, rassa, to shi auxins yana hana wannan girma ɗin ne. Saboda haka shi yasa zai zama kenan terminal buds ɗin yana dominating, wato yana fin ƙarfin sauran shoot ɗin. Saboda ya zama dalilin haka, saboda ya zama cewa energy na growth ɗin na main stem ɗin kenan, jikin bishiya ɗin, ba a yi wasting ɗinsa ba wajen samar da ainihin wato rassa. Sai ya zama cewa an samu bishiya mai tsawo da kuma 'yan rassa ƙanana haka. Sannan abu na uku da auxins yake shine kaman abin da ya shafi 'ya'yan itace. A lokacin da aka yi fertilizing ɗin flower,
akan samar da auxins, sai ya zama an kai shi ovary na fulawa ɗin kenan, sai ya zama an samu rapid development, ma'ana ya zama an samu girma da wuri na ovary ɗin. A lokacin da shi ovary ɗin yake girma ya zama fruit kenan. Shi wato samuwar auxin kuma yana preventing formation in abscission layer at the base of the flower stalk. Wato yawanci za a ga ganyaye suna faɗuwa ko da rani ko da wani lokaci haka, to sai sun yi abscission kenan, sun yanke sun faɗi. To wannan auxins yana hana wannan haka. Saboda haka wannan fruit ɗin ko ɗayan itacen yakan zama ya riƙa ya ƙosa kenan saboda auxins ɗin haka. A lokacin da fruit ɗin kenan 'ya'yan itacen ya ƙosa, sai ya zama shi wannan reshen da auxin yake zuwa ɗin sai ya yi reducing. Saboda haka anan sai a samu abscission layer ɗin kenan, wannan wanda zai sa wato ɗan itacen ya faɗo kenan. Wannan shi yake kawo ka ga wato su mangwaro da sauransu idan sun nuna suke faɗowa. Sai auxins and leaf abscission. So shi ma kamar yadda muka faɗa, to faɗuwar ganye shi ma yana faruwa ne saboda wannan abscission layer ɗin, wato ratsi ne wanda yake sa ganye ya yanke ya faɗi kenan at the base of the petal, wajen gindin ganyen kenan inda ya haɗu da ɗan ƙaramin reshen ganye. To wannan abun da yake faruwa sai ya zama auxins baya zuwa sosai a nan. In ya samu sai ka ga in ba auxins sai wannan ya zama ya faɗi kenan haka. Salamu alaikum, za mu ci gaba.